Jama'a masu kallonmu assalamu alaikum. Maraba da zuwa wannan sabon shiri na sashen Hausa na gidan rediyon kasar Sin CRI wato shirin yau da gobe. Yau sashen Hausa na gidan rediyon kasar Sin mun yi tattaki zuwa nan jami'ar koyon harsunan waje ta birnin Tianjin da ke arewacin kasar Sin. Kuma shekarar da muke ciki shekara ce ta farko da wannan jami'a wato jami'ar koyon harsunan waje ta Tianjin ta bude wato sashen nazarin yaren Hausa, kuma akwai wasu ɗalibai guda tara da kuma wani wasu malamai, ɗaya daga cikinsu wani malami daga tarayyar Najeriya. To yanzu bari ku bi mu shiga cikin aji na ɗalibai masu koyon harshen Hausa. Bismillah. To masu kallonmu ga ɗalibai masu koyon harshen Hausa. Masu kallonmu kuma wannan shine malaminsu wanda aka gayyace shi daga tarayyar Najeriya wato jihar Kano Dabon Najeriya, shine Malam Nuruddin Ibrahim Adam. Barkanku da zuwa. To bismillah, ku fara ai. Today we have a new lesson in Hausa. The title of the topic is Aiki kan furucin sauti. Can you say after me? Aiki kan furucin sauti. Aiki